Good morning everyone. Na sake dawowa saboda na fahimci har yanzu wasu ba su fahimci yadda gasar nan take ba, musamman maza. Wanda za ku yi group dance, za ku kirkiri rawa ne wanda ba a taba yi akan wakar ba, ku za ku kirkira domin da ita za a yi amfani a cikin film din, kuma ku za ku koyar da rawar waka gabaki ɗaya waɗanda suka kasance winners. Sannan ina son san da ku ta inda za ku yi downloading din wakar shine YouTube. Ku je ku rubuta zancen soyayya a YouTube, za ku ganta, ko kuma ku ɗauki numban WhatsApp ɗinmu ku ce ku turo da request akan a tura muku, sai a tura muku. Sannan ina mai sanar da ku cewa an samu ƙarin kyaututtuka daga Bello Kano mai shagon wayoyi da kuma Masammani Fatihu mai sai da kayayyakin mata da maza da yara da duka dai supermarket a nan Kano duka. Da haka sai a ƙara ƙaimi. Kin fara zancen soyayya ni ra ka sabune, gaskiyar dukan lamarin ki na yi gani da ido ne, nai alfahar samin ki gare ni wani alkairi ne, tilo cikin mata kin samu shaida ta mutane, ina zaga duniya na leka birane, kamar ki ban gani ba mai kyawun duba, na kama da kauna. Faɗi ba zancen tsoro ba, mai daɗi na kalamai, ka isa sannan kai ka cancanta, ba ka mukamai, sanadin ka ne na gane kaina ka gama mini komai, zan kira ka da zaki ko ku na ce maka jarmai, ni zan yi addu'a gun sarkin sammai, ne kulliya na. Entertainment by Infermoni Fawaras per JC. Kin fara zancen soyayya ni ra ka sabune, gaskiyar dukan lamarin ki na yi gani da ido ne, nai alfahar samin ki gare ni wani alkairi ne, tilo cikin mata kin samu shaida ta mutane, ina zaga duniya na leka birane, kamar ki ban gani ba mai kyawun duba, na kama da kauna. Faɗi ba zancen tsoro ba, mai daɗi na kalamai, ka isa sannan kai ka cancanta, ba ka mukamai, sanadin ka ne na gane kaina ka gama mini komai, zan kira ka da zaki ko ku na ce maka jarmai, ni zan yi addu'a gun sarkin sammai, ne kulliya. Sun faɗi zancen soyayya na kama da ƙauna, soyayya ta shige raina duwa. Kin faɗi zancen soyayya ni na kasa kunne, gaskiya dukan lamarin ki na yi gani da ido ne, ɗayan alfaharin samin ki gare ni wani alkairi ne, tilo cikin mata kin samu shaida ta mutane, ina zaga duniya da leka birane, kamar ki ban gani ba mai kyawun duba. Zana faɗi ba zancen tsoro ba, mai daɗi na kalamai, ka isa sannan kai ka cancanta, ba ka mukamai, sanadin ka ne na gane kaina ka gama mini komai, zan kira ka da zaki ko ku na ce maka jarmai, ni zan yi addu'a gun sarkin sammai, ne kulliya na yi kyau don Allah duba. Maka zancen soyayya na kama da kauna, Soyayya ta shige raina duba. na sake da soyayya ta da tubali, na yau gamo da kyakkyawa na wasantali, na ƙara duk tunani maka murka adali, hasken idanuwan ka soke ta gyalgyali, kai kaɗai zane nuna ba kunya dandali, na amshi ta ta ƙarfi sai ya ba zaniyar ba. Soyayya na kama da ƙauna, soyayya ta shige
faɗi zancen soyayya na kama da kauna soyayya ta shige raina duba faɗi zancen soyayya na kama da kauna soyayya ta shige raina duba faɗi zancen soyayya ne na kasu kunne gaskiyar dukan lamarki na yi gani da ido ne na yi alfahar sabin ki gare ni wani alkhairi ne tilo cikin mata kin samu shaida ta mutane na zaga duniya na leka birane kamar ki ban gani ba faɗi zancen soyayya na kama da kauna soyayya ta shige raina duba faɗi zancen soyayya na kama da kauna soyayya ta shige raina duba kin faɗi zancen soyayya ni na kasu kunne gaskiyar dukan lamarinki na yi gani da ido ne na yi alfahar sabin ki gare ni wani alkhairi ne tilo cikin mata kin samu shaida ta mutane na zaga duniya na leka birane kamar ki ban gani ba mai kyawun duba na kama da kauna zana faɗi ba zancen tsoro ba mai daɗi na kalamai ka isa sannan kai ka cancanta ba ka mukamai sanadin ka ne na gane ka zan faɗi zancen soyayya na kama da kauna soyayya ta shige raina duba faɗi zancen soyayya na kama da kauna soyayya ta shige raina duba kin faɗi zancen soyayya ni na kasu kunne gaskiyar dukan lamarinki na yi gani da ido ne na yi alfahar sabin ki gare ni wani alkhairi ne tilo cikin mata kin samu shaida ta mutane na zaga duniya na leka birane kamar ki ban kin faɗi zancen soyayya ni na kasa kunne gaskiyar dukan lamarinki na yi gani da ido ne na yi alfahar sabin ki gare ni wani alkhairi ne tilo cikin mata kin samu shaida ta mutane na zaga duniya na leka birane kamar ki ban